To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da fatan kowa ya wani cikin ƙoshin lafiya, ubangiji Allah ya sa haka, amin. So a yau idan wannan shine farkon shigowanka wannan channel namu, so ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura wani sabon bidiyo za ka iya gani, za a sanar da kai. So a yau za mu yi bidiyo ne yanda ake, wato bayan ka yi creating project naka so mutanen da ka sa adadin mutanen da kake bukata, so yanda za ka yi ka je ka cike wa'annan mutanen da kake bukata, sanannun mutane wanda ka sani a kusa da kai. So abin da za ka yi shine za ka koma cikin idea naka, za ka shiga idea gashi nan. So za mu shiga cikin idea namu. Da zarar ya buɗe ma, idan ba ka yi sign in ba sai ka taɓa sign in. So bayan ka yi sign in zai nuno ma profile ɗinka kamar haka. So misali yanzu bari mu shiga cikin profile namu. Gashi nan mun shiga cikin profile namu. So in kuka duba a description abin da muka sa, so gashi nan wato tech solution for small business, sana'a kenan. So sannan kuma ga adadin budget, sannan kuma muna looking na mutum 10 gashi nan a nan wurin muna looking 10 members. So wannan 10 members in kai ne za ka je ka yi adin nasu. So misali bari mu taɓa kai tsaye haka cikin wannan project ɗin namu. So in kun duba nan wurin project ɗin namu gashi nan ya buɗe. So gashi nan ga distribution ɗin nan. Idan muka je ƙasa za ku ga adadin members da muke bukata. Technical team, za ku ga team ɗin da muke team ɗin, amma ba su sa number a nan ba, amma bari ku ga team ɗin. So kawai ma yawa ga total team. Yanzu muna buƙatar technical team mutum 5, marketing team mutum 3, business development mutum 2. Kun ga dukan an haɗa ya zama mutum 10. So dama a can sun nuna mana adadin mutane 10 muke bukata. So me ya kamata mu yi domin adin mutanen nan? So sai ka shiga cikin chat. Bayan ka shiga cikin chat, za ka jira shi ya buɗe. Ok, ya ce sai na sake yin login. Bari in sake yin login. Sidra suna da ɗan matsala su, amma suna da ɗan matsalar network. Bari mu danna nan mu ga. Bari mu koma baya sai mu sake shigan chat. Ya ƙi buɗewa, bari mu sake gudawa. Bari mu shiga edit ɗin ko zai yi. Bari mu koma baya mu sake shiga ideas. Sai mu sake shiga cikin profile namu. Sai mu sake shiga cikin wato business namu. sai mu sake shiga chat.
suna dan fama da matsalar nan, suna cewa sai mun reject email, sai mun reject email password, sai mun reject password. So no need of waina abubuwan, suna da dan matsalar network ne. Amma bari mu koma baya. Abin da za ka yi a nan shine, so za ka bi idan ka shiga cikin chat yana buɗewa za ka ga alama irin wannan. Da ka ga alama irin wannan za ka shige shi, ba irin zai canza ma daga irin yanda zai nuna ma dashboard din nan. Da ka shiga irin wannan abun, so zai nuna ma a gefe irin ya buɗo ma dashboard din, zai nuna ma inda za ka sa, zai ce ma add member, zai nuna ma add member. Da ka shiga wannan add member an zai ce maka, zai nuna ma wurin sacin a nan bangaren haka. Da ya nuna ma wurin sacin sai ce ka sa username na wanda kake so ya zama cikin membership naka. An gane ko? So zai nuna ma username din, zai nuna ma ka sa username, sai ka ɗauko username din wani wanda ya kasance yana amfani da Sidra bank. So sai ka sa username din shi a wurin, sai ka yi adding. Da ka yi adding shikenan zai yi. So haka ake cikin chat za ka shiga, mai wuyan ka san inda za ka shiga. So in ka zo wurin chat da ka shiga, saboda yanzu bai buɗe mana ba, so amma idan network ya dawo za mu sake bidiyo insha Allah. To idan ka shiga wurin chat, da zarar ka shiga wurin chat za ka ga wurin da za ka danna alaman wato irin wannan abun. Da ka shige shi, shi kuma zai nuna ma wurin member irin haka. Da ka shige shi, so zai nuna ma wurin search, sai ka sa username irin wanda kake bukata. Da kai adin nashi shikenan, kamar yadda dai ake adin cycle. Sai kai kokari kai adin mutanen da suka bukata, wanda ka bukata mutum 10 kenan a nan. Kai ma sai ka duba naka mutum nawa ne. Yawwa, wannan shine a takaice. Ubangiji Allah ya bamu sa'a. Kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙarawa domin samun dukkanin cikakkun bidiyo namu da zarar mun saki.